So masu kallon mu barka da zuwa tashar nan mai suna Ahalazi TV. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake gyara hoto sannan a cire background ɗin shi, a sa wani background ɗin kashi na ɗaya ga sababbin 'yan koyo. Misali, yana da kyau kowane mai kwamfuta da ya san yana buƙatar gyara hoto ya kasance yana da Photoshop kowane iri ne na hoto. Misali, in ka yi saurin ɗin shi ne zai baka damar da za ka iya gyara hoto ko da yaushe kuma a kowane lokaci kake buƙata. So kowane Adobe in ka buɗe shi yana ɗaukar lokaci, ya danganta da yanayin RAM ɗin kwamfutar ka. So misalin ya buɗe wa feji kamar haka, sai ka shiga ka ɗauko hoto a inda ka ajiye hotunan ka. Misali yanzu ce kamar bara mu samu hoto wanda za a yi gwaji da shi. Yawwa. Yawwa. So sai ka mai shi kamar haka. Ba na filin ba. Yawwa misali kamar wannan. So da ya buɗe ma hoto haka da farko sai ka zo sai ka ɗauko cleaner, wato kwatankwacin wannan. In ka zo ka yi right click zai baka zane kamar haka. Sannan akwai wurin da ake ƙara zoom in, wato navigator setting, sai ka haka zai ƙara ma size ɗin shi. So misali kamar iya nan ake so ka ɗauka, sai ka zo sai ka yi right click a nan rectangle zai baka haka. So idan ya baka shi a haka sai ka zo sai ka yi select invert. Sannan da ka yi select invert sai ka zo sai ka taɓa keyboard ɗinka control, sai ka zo sai ka ɗauki brush. In ka ɗauki brush zai ƙara ma girman brush ɗin gashi nan kamar haka. So zai baka shi kamar haka ne. So control Z, wato undo ga wajen da ake koma baya. So shi kansa hoton yana buƙata da ka zo ka yi right click akan shi, double click so biyu sai ka danna OK. So idan ka zo wani ne zai baka laya gashi nan. Adadin yadda ka goge hoton, adadin yadda zai baka. Yawwa, cleaning kenan. Yawwa sai ka zo sai ƙara taɓa wani ɗin sai ka canza select. Yawwa. So sai ka zo ka ɗauki wannan arrow. So ga asalin hoton nan yana yawo, sai ka rage mishi girma ma ga asalin da za ka ga hoton. Sai ka ɗauko cleaner again, sai ka goggoge gefe-gefen nan wajen da yake empty nan. Sai ka dawo. Yawwa to akwai datti a ƙasan nan wurin, sai ka yi ƙoƙari ka goge shi haka. Yawwa so gashi nan ya zama chip da chip. Yanzu saura wannan gefe-gefen. So wannan cleaner ita za ka ɗauka, sannan sai ka bi jikin shi a hankali sai ka dinga gogewa. So misali kamar haka kenan. Idan background ɗin bayan nashi kala ɗaya ne gaba ɗaya, kawai za ka zo jikin cleaner sai ka yi right click zai baka wannan. Sai ka taɓa sai ka zo sai ka taɓa wajen da background ɗin bayan nashi gashi ne yana ɗaukewa. Sannan sai ka bi lungu da saƙo duk wajen da yake da akwai
background ɗin sai ka bi ka tattaɓa kai clicking zai ɗauke mashi. So gashi na haka sai ka yi zooming domin ganin na kusa da jikin shi wannan red ɗin ka taɓa shi ne na ɗauke. Sai ka yi clicking nashi gashi nan a hankali zai ɗauke. So yanzu ka yi resuming back ma ba zai nuna ba sai ka dawo ƙara koma ka ɗauke shi wannan ƙaramin brush kenan sai ya ƙara zuwa sai ka rage masa size na girma. In ka taɓa right click shi ne zai na baka option ɗin wannan clicking ɗin na hannunka, clicking na jikin mouse na hannun na gefen hagu shi ne gogewa, na gefen dama shi ne zaɓen girman brush. So sai ka goge inda kake gani zai fito gashi nan irin ƙananan haka misali sai ka goge shi da wani lungu da saƙo ka fi ka goge kara ga background ɗin daɗin a jikin shi. Sannan shi ma na hannu kana so za ka yi zooming sai ka ƙara bi ka goge shi gashi ne yana fita. So kama haka sannan sai ka dawo ka ce ka ƙara ɗauko background a wannan file ɗin ga open sai ka ƙara koma misali sai koma my computer sannan ka dawo ka ƙara shiga nan sannan ka ƙara shiga misali ka samu background yawa ga background yawa misali ka samu background kalan da ya dace da shi wanda zai macin da kayan jikin shi misali sai ka ce open sai ka jira ya samu sakan zai buɗe ne ya buɗe gashi na haka sai ka dawo sai ka ɗauki wannan hannun sai ka zo sai ka kama hoton in ka rike shi sai ka zo sama ga wajen background na shi nan wajen asalin hoton ka na nan shi ne wajen background nan za ka zo sai ka sake shi. Idan ka sake shi girman shi zai kai kama haka sai ka zo sai ka kamo nan gashi nan aro sai ka rike shi ka dawo ba ka ƙara ɗago shi ka ƙara rike shi ka da shi ba ka ƙara ɗaga shi sannan ka rage mishi girma sai a kai girman jikin mutum gashi nan haka sannan sai ka zo sai ka buɗe shi gashi nan haka sannan ka buɗe shi sai ka yi taɓa right click double click sau biyu ya buɗe sau ga sunan a nan ga ɗaya sai ka riƙe wannan kada da shi ƙasa so ga hoton ya da sama sannan shi kuma hoton yadda za ka mishi ka kama shi ka buɗa shi haka girman shi yana ƙaruwa mutumin yana ƙara faɗi ko ya rabu ko ya tsuke. So bayan ka buɗe shi ne yadda kake son girma idan ka zo nan ga wani aro nan da aka rubuta mai alamun H in ka taɓa nan gashi nan ya saita girmansa sai ka zo kai double click a kai kana da hoton haka so ga girman shi ya zama kamar na wannan ka ɗan rage shi yau haka ɗan rage shi haka misali yau so sai ƙara taɓa wannan cikin girman shi haka yau sai ka zo gefe haka gashi nan mouse ɗin zai baka rectangle sai ka riƙe kan daga zai ɗan goce haka yau zai baka haka da ya baka haka sai ka zo sai ka ɗauki wannan right click ɗin
sai ka yi right click a kan shi sai ka taɓa shi sai ka zo sai ka zana girman jikin mutum kamar haka ka bar saura kaɗan ƙasa sai ka bar shi haka sai ka taɓa right click zai baka wannan option sai ka taɓa inda select inverse sannan sai ka zo ka taɓa feeder nan zai zo a 5 sai ka mai da shi misali 100 0 100 nan ka taɓa ga yanayin yadda ya bada sannan da ya baka haka sai ka zo sai a jikin keyboard naka sai ka taɓa control X na shi ne yadda ya matsa hoton. So idan ya ma haka bi ma daidai ba saboda saman nan ya taɓa so sai ka zo sai ka taɓa wannan back to feeder sannan shi wannan abin nan sai ka da sai ka taɓa wannan sai ka mai ƙara ɗaga ƙara rike wannan ɗin ƙara ɗaga ka tabbatar ba zai taɓa samu ba sai ya ƙara yi ka ƙara cewa salatin ma na feeder so sai ka rage shi kuma kamar misali 8 sai ka zo sai ka taɓa control X a jikin keyboard da kwamfutar ka a kan shi sai ka taɓa control X ya ga shi ne ya taɓa ya ƙasa so yayin da yake nan to ta haka ne ake gyara hoto. Sannan kana so za ka yi rubutu a jikin shi da yadda kake so in kana so za ka ƙara mishi haske da yadda ake ƙara haske adjust sai ka zo contrast and brightness ɗin nan sai ka nan ƙara brightness ɗin ka nan ƙara contrast ɗin shi ne na ƙara yawa in kuma kana so ka ƙara duba adjust na shi ga wajen kalo na balance kalo color balance da yadda kake so ka ƙara zai ƙaru mashin yana ƙara ja sai ka ɗauki so hoto ya gyaru a haka ke gyara hoto. Sannan in kana so za ka iya rubuta mishi za ka iya rubuta suna a jiki misali ka zo ka yi clicking wannan T ɗin shi ne a matsayin text sai ka zo sai ka yi clicking ana misali in zo ka sunan shi Sharu S H A R U Sharu ya rubutu haka. In kana so ka canja style ɗin rubutun za ka yi select all na rubutun idan ko baka so za ka bar shi haka ga Sharu ya rubutu sai ka riko rubutun da yadda kake so ka yi. So wannan shine yadda ake gyara hoto wato beginner kenan yadda ake gyara hoto mafi sauki cikin sauki a hoto. Bayan ka gama gyara shi kana so ka yi saving sai ka zo file sai ka ce save as sai ka zaɓa misali desktop sai ka zaɓi format ɗin shi a nan wajen ake zaɓen format ga format na image sai ka taɓa sai ka rubuta suna Sharu sai ka ce saving. So a nan ake zaɓen kwalitin hoton adadin yanayin kwalitin hoton ka kai shi ƙarshe ya zama high definition kenan hoton zai fito tar so sai ka danna OK sun ka danna OK ya dawo yanzu ga shi nan a cikin fuskan da su misali so ga hoto nan to ta haka ake gyara hoto mafi sauki a cikin laptop style kala-kala wannan na 'yan koyi ku jira mu za mu zo da kashi na biyu in Allah ya kai mu nan da sati. So kar ku manta ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa sannan inda mai buƙatar ƙarin bayani tuntuɓe mu a namban waya kamar haka wato 0702349252 ta wannan hanyar ne za ku iya tuntuɓar mu. Sannan inda mai buƙatar abu da yake so a nuna mishi akan kwamfuta da harshen Hausa to sai tuntuɓe mu ta wannan lambar insha Allah za mu yi musamman mu ɗaura akan YouTube domin ya kalla ya ga yadda ake yin abu. Mun gode. Kar ku manta ku subscribing a Halazi TV akan tashar ku
na YouTube sannan ku danna ƙararrawa. Wannan dalilin ne zai baku, wannan hanyar ce za ta baku damar da muka ɗaura abu sabo.